Yakwa Arewa G10 Une Gamunan muna zuwa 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 Wasu ce wai mun sarewa komai wai ba mu iyawa zancen ake tayowa kokariya ne gabatun ai shirme ne Americana na dawo kun gane na dawo ne to Arewa G10 ba ma harkan tawaye everybody da na ce to ku yi yar makale baby karkada bai girgiza ku ne mun saida wasu dole su je su yi talla ku je ku yi talla sani ma aboki suka taka za su yi kalla sale star boy in ya zo wasan ya kare mata da Americana ni ne fatan kun gane gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa ya sai dai magana da zance na zana so ku zo ku ji sakona gane nan ni da abokaina mai birkita mata take na gare ku zana nuna zan so ku zo ku zauna ganga nake bida na samu waɗansu na ta kukushe mu roƙo muke yi sai an bamu akan suke faɗa a gare mu da ba za ta naira wata komai nake bida na samu esirima gamunan muna zuwa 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 gare mu babu damuwa mun shigo gari gashi yanzu mun yi karbuwa bisa lasta boy gare ni babu dimuwa sai ku taka ku sama kar ku fasa ku kasa ni na yau suna na samu masoya ba san waje na ba sa son kuka na ba su yabo na kuma dai ba sa zaki na da Americana da ya sai ni muna zuwa dan mun yau shaguwa kuma mun zama yan uwa muna nan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan muna zuwa gamunan